To kafin nan akwai wani magana nake so in faɗi, kuma wannan magana ina so in son samu ne a isar da shi har zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Chani. Allah ya kare mana shi. Na tashi daga Zandar na biyo hanyar take ta na zo mata mai nake mai mujiya. Muka zo Daura muka shiga mota muka tafi Kano. Da za mu dawo tun daga Kano har muka zo Daura dala guda ba mu ba hukumar Najeriya ba. Abin da ya bani sha'awa mun zo wani gate. Muka zo Daura dala guda ba mu ba hukumar Najeriya ba. Abin da ya bani sha'awa mun zo wani gate an tsare motoci sun kai 20 sai wani soja da ya zo sai gani a gaba yace akramakallahu kai ne nace mishi ni ne sai yace ma direban ka ɗauko babban mutum fa yace bari in muku hanya ku wuce ya mana hanya muka wuce da muka zo mai mujiya muka ɗauko mota daga mai mujiya zuwa Zandar duka bai wuce kilo 130 ba amma an tseda mu wurare ya kai 7 kowane wuri kuma sai mun bada kuɗi a lokacin da mu ba mu sayo kayan kasuwanci ba duk motar da wanda suke cikin motar mu duka ba wanda ya sayo kayan kasuwa an tseda mu wuri wajen 7 ni Sanusi abinda na kashe daga mai mujiya zuwa Zandar ya kai 20,000 to bani da kayan kasuwa amma sai mun hada kuɗi mun ba su a ƙasa ta mun ba da Najeriya ba akwai lokacin da muka zo wannan magana ku rike ta da kyau ina so ku yada ta har ya kai zuwa ga wannan sako ya kai zuwa ga shugaban ƙasa ya san yanda sojoji wasu daga cikin su da duwan suke mu'amalantan bayan Allah a bisa hanya cikin Niger kuma yan Niger ne wani biyan ya zauna kawai ya turo karen shi yace sai mun ba da jika 10 24,000 ne na tashi na zo na same shi na ce mishi ne za mu baka yace mu da shiga 10 yace mu da 10,000 naira yace mishi mane daga Daura na fito daga wurin wa'azi ne sai yace ai ni ma aikin Allah nake yi nace to alhamdulillah in aikin Allah kake ina aikin Allah me yasa ba za ka bar ni in wuce ba wallahi sai da amshi 7,000 a wuri na wannan 7,000 naira muka zo take ta gate din take ta akwai mun sayo kaya haka kuma kayan na bukatunmu ne na gidanmu ba kaya bane na kasuwa ko ba zamawa bane balle a ce kaya ne wanda aka sa doka ba za a wuce da su ba sai an auna su wallahi police din nan yazo ya bincike kayan mu har tufafin mu da sabuni da wadi ya bincike mu bincike mai kyau ne saboda ba wa maki wani yazo da mugun abu wannan abu ne mai kyau amma sai dauki karton ya tsaga shi ya tafi ya aje shi a wurin shi yace ba zai ba mu ba wannan kayan ba za mu wuce da shi ba na tashi na tantar shi nace me yasa yace sai mun ba da jika 12 to wallahi da na ga dama zan sa daga take ta dauki wannan kayan ya kamun shi da magara amma ni ban nuna mishi na san wani wa kawai na hudda jika 5 na bashi kuma wannan kudin na bashi ne ajiya ne na bashi to yan Niger suna koke sosai akan duwan suna zaluntan al'umma idan mutum ya dauko kaya ba kan ka'ida ba aka hukunta shi wannan doka ne na ƙasa ko ya kawo wani abin da an hana ya kawo amma kuma yaushe za ka sayi dira a Maraɗi kana so ka je Caduwa dira ka sayi a cikin garin Maraɗi ba ko wani turmi kana so ka je Caduwa fitan gari police ya kwace maka dole ya kwace maka shi kai ta kwatanta mishi ya kiya akwai matar da ta sayi dira guda 6 daga Maraɗi za ta je Caduwa wajen auren ɗiyar ƙaunarta wani police ya taye ta wani ko duwan ne ya amshi ta ce ɗana wallahi wannan a Maraɗi sai su dira ne ba da takalma ka aika ma takalma a kwace wallahi suna zalunci suna cuta ma bayin Allah suna cuta ma bayin Allah kuma a cikin Niger ina dan Niger na sayo kaya na bukatu na a ce daga Mamujiya zuwa ga Magaram in kashe 20,000 nace to na gode ma Allah da na shiga motar kasuwa na ga wannan abun a gabana da koke-koken da mutane suke ni a iya abin da na imani da shi da a ce shugaban kasa ya san da wannan abu ba wallahi sai an dauki mataki don haka kira zuwa ga shugaban kasa Chani mai albarka adali muna kitata mai zato ma'aikatan ku suna cutar da bayin Allah suna tsananta musu ya kamata a huddo wata dokan da duk wanda ya zalunce ka zaka iya isar da sako a zuwa hukunta shi in dai ba kan ka'ida bane in kuma ba haka bane
wallahi duk wanda aka zalunta a wannan mulkin Allah sai ya tambaye shugaban kasa. Gaskiya ne. Ni dai 20,020 ban yafe ba, kuma wallahi gobe kiyama sai mai da mu. Kuma ni ba ni kadai ba, koke-koken da naga mutane suna yi da tsaida su da ake a bata musu lokaci a walakanta su, gaskiya ban ji daɗi ba. Waɗannan mutane suna bata sunan Nijar ne, suna bata sunan Nijar ne, suna bata mini, ba su kishin ƙasa, ba su kishin ƙasa. Malam da na zo Daura wani